Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora kuma sahihun labarai a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun zo maka da labari ne game da ta'addancin da yake wakana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda harkokin ta'addanci yake ci gaba a koda yaushe. Ta'addancin bai ƙyale mutanen gari ba, manoma da kuma manyan ma'aikatan gwamnati. Ya koma kan sarakuna. A yau dai za mu kawo maka cikakken bidiyo ne game da wannan sanannen sarki na Sokoto garin Gobir. Kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai take Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun labaranmu a koda yaushe. To mai sauraro, a kwanakin baya 'yan bindiga sun yi garkuwa da wannan sarki na Gobir, inda suka nemi kuɗin fansa kimanin naira miliyan 200. Inda a wani ɓangaren 'ya'yansa sun haɗa wannan kuɗi na fansa, amma gwamnatin Najeriya ta ce su ɗan ƙara haƙuri za su anso musu mahaifinsu. Inda a kwanakin baya kuma wannan gwamnati ta Najeriya ta yi yunƙurin anso shi sai ta ɗan jirkinta, sai kuma shugaban 'yan ta'addan ya yi wa wannan sarki na Gobir bidiyo a lokacin da yana raye, inda ya sha baƙar wahala a hannunsu. A daidai wannan lokaci ne wannan sarki yake kira ga al'umma da a zo a yi fansar shi. A yau kuma an samu sahihin labarin mutuwarsa ne daga bakin ɗansa, inda ya tabbatar da cewa mahaifinsu ya mutu a hannun 'yan bindiga. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.